fasa koyi. Ina da bayani amma ina so ku bani safika. Domin na aika wasiƙa ta dukkanin shugabannin kutuba. Ku da ta dubu jini zan yi bayani kan wani shafi. Ko za a so kan mashi saboda gaskiya ba fashi. Abin yana mana zafi ka iske magan mazamana a titi. Kwana suke yin gafili da sun yaba ba su samu abinci. Ba su tura babu tsafta ba su da gidan da za su yi bacci. Sai ka ga yara ƙanana mata da mata suna tabbatauci. Babu karatun boko ba islama sai jahilci. Sai ka ga mata guda ɗai washe da yara su ne mata kuka. Ka suke ka goyo kafin zama ya ga wani baya. Da ta wuce ta juya sai ka ji ake an samu dole. Wow, kasna shoko, jamuce kasna shoko, kasna shoko, jamuce kasna shoko. Yana mun zafi ka saka abin yana mun ciwo. Kasance rayuwa ya samu ganin suna da kwana a titi. Abin yana mun zafi ka saka abin yana mun ciwo. Kasance rayuwa ya samu ganin suna da kwana a titi. Kai ce ku aka za su ku ba su kulawa ko mu koma akan kasna shoko. Ni ma abin yana mun zafi, abin yana mun ciwo. Neman duniya ne ko bata sunan kabilan mu ne. Laifin mazansu ne ko kuma laifin manyan ƙasar mu ne. Ku tashi ku farka da lamarin nan su ya kazance. Ina ambasadar Hausa Fadi kuwa kana gani abin yana ta yaduwa amma ka zauna sun baka da damuwa. Mutanen ƙasar su ma suna damuwa kan lamarin bara kowa na damuwa. Masu faɗa a cikin kafin mu faɗa ya kamata a ce kuma don kun faɗa zaɓen da mai yaƙi ko da kun yi su fata ko kuwa da don kaca-kaca suna ta yawan bara buji-buji idan ka gane su malam kaca-kaca idan suka fito malam kaca-kaca. Abin yana wani zafi kaza da abin yana wani ciwo. Kasance rayuwa ya samu kanan mu suna da kwana a ciki. Abin yana wani zafi kaza da abin yana wani ciwo. Kasance rayuwa ya samu kanan mu suna da kwana a ciki. Kace ku aka sa su ku ba su kulawa ko mu koma akan ku. Ko da yaushe tare da su muke zuciya ta zafi kawai take. Zaune nake nazari nake ba taimako Allah mun gari ke. Mun samu ranar talaka sosai a kasan mu. Amma bai kamata a ce suna bata haɗin ranmu. Ka duba ka ga suke ta tona asirin mu. Kai gabar su ba su damu ba ya dame mu. Abin na ban haushi gaba ɗaya an gale mu. Ni ba kowa bane in ka duba bani da komi da lokaci baya jira a yau. Sai a jira shi, a jira shi, sai dai mu jira shi. Haka wasu ta shugaban ƙasa in ka shi dai ka gyara. Da ambasan na ƙasar Kwaduro ka inda kan mu gaban ka an kara. Duk maganin ka ta mu dubu da ta sai na ce gaban gaba in kara. Ku gyara ko su gara wallan da ku samu kan ziyara. Da ba za mu zauna ba kan lamarin ba in gari su tuka mu na tara. A zage mu a zuke mu kan lamarin bara ku gyara. Kiya hagare ku shugabannin ƙasa ba ku da aiki sai sun gara. Dan na ga ku babu kula wata lakagare ku rayuwa kuke mora. Da Allah ka san mu ta shiga cikin aiki yanzu kan muke kalla. Kan da mai kibarin kan da na gaba wanda zai zo ya share mu na balla. Haka ko mu tashi tsaye da ku na kitu mu tashi tsaye. Abin yana muni zafi kasa ta abin yana muni ciwo. Kasance rayuwa ya sa mutanen mu suna da kwana a ciki. Abin yana muni zafi kasa ta abin yana muni ciwo. Kasance rayuwa ya sa mutanen mu suna da kwana a ciki. Kai ci ku aka sa su ku ba su kulawa ko mu koma akan ku.